sunnar manzo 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 murketa sunnar manzo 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 murketa sunnar manzo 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 murketa sunnar manzo ya Allah ina mai tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki wannan hali da malam Adam ya samu kansa a ciki ya Allah ka yayi masa wannan musiba. عن أبي الدرداء رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من عبد مسلم يدعو لأخيه بظهر الغيب إلا قال الملك ولك بمثل. رواه مسلم. أنا حديثي da aka karbo daga Abi Darda radiyallahu anhu, lalle ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wani bawa musulmi da zai yi addu'a ga ɗan uwanshi musulmi ba tare da ya sani ba, face mala'ika ya ce, kai ma kana da kwatankwacin abin da ka roƙa masa. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. sunnar manzo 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 murketa